Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya kaddamar da sayar da takin zamani ga manoman jihar a farashi mai rahusa. Gwamnan ya ce takin wadda ya kai ton 12,000 kimanin buhu 240 za a sayar da shi ne kan naira 32,000 kan kowane buhu, saɓanin naira 64,000 da ake sayar da takin a kasuwa. Da yake kaddamar da sayar da takin, gwamna Inuwa Yahaya ya ce takin zai shiga lungu da sako na jihar don amfanin manoma na ainihi. Taki ya zo zai isa ga mazaɓu ga akwatunan zaɓe cikin mutane, lissafi zai kai 60,000 da wani abu, kuma taki na gaskiya. In kana da mai ara ka fi son mai ara ka je ka saya, amma wannan gwamnati ta zabge kuɗi an mai da shi rabin kuɗi 32,000 ya isa ga akwatin zaɓe, ya isa ga gurin mutane. Saboda haka kuma mai inganci mai nagarta, duk wanda ya ce haka bai masa ba to ya je kawo nasa in ya so shi sai yi. Amma abun da nake gani insha Allahu in aka yi amfani da abu mai kyau to kuma Allah da za mu samu yabanya kuma za mu girbi mai kyau domin ya taimaki mutane. Ya ce baya ga zabge farashin takin, gwamnatinsa za ta raba sauran kayan noma kyauta ga ƙungiyoyi don haɓaka harkar ta noma. Saboda haka ai kokari a farfado da cooperative, waɗannan manya-manyan kaya na lissafa yawansu banda taki su kyauta ma za a ba waɗannan ƙungiyoyi kyauta, amma su ɗin a tabbatar cewa an yi amfani da su ta inda ya kamata don mu samu biyan bukata. Bisa ganin matakai da muke ɗauka kullum ba za mu bari muna kallo kura da shan bugu gardi da karɓar kuɗi ba zai yi ba. Za mu yi ƙoƙarin da insha Allah taki ya isa amma ya isa ga mutane. Shugaban uwar kungiyar manoma ta ƙasa Afan reshen jihar Gombe Modibo Sadiq Ahmad na faɗa ya gode wa gwamnan bisa ƙauna da hidimarsa ga manoma a duk shekara. Muna miƙa godiyarmu na musamman ga mai girma gwamnatin jihar Gombe ganin tsawon lokaci da wannan gwamnati ta ɗauka, kowane shekara ya zagayo irin wannan daidai lokacin da manoma suke ishiruwan buƙatan taki na zamani mai aminci da inganci, ake samar mana da shi a farashi mai rahusa, a wadace kuma har zuwa dukkanin guraren da ake da bukatarsa a nan faɗin jihar Gombe. Wasu daga cikin manoman jihar sun bayyana godiya da jin daɗin su ga kaddamar da sai da takin mai rahusa. Sunana Muhammad Sani. A taki yana da kyau. Mun yi murna, mun yi farin ciki. Taki ya yi kyau, taki ko iya da kyau. Takin gwamna Allah masa da barka, Allah ƙara daraja, karama, gode. Kuma a farashi mai rahusa aka bamu. Allah ya da barka, Allah ya girma gwamna, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi, za mu samu yadda za mu yi noma a cikin sauƙin layar aka da marasa rikun Allah ya yarda. Sunana Talatu Adam wanda aka fi sani da Talatu Fara. Gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi, ya kaddamar mana da taki a cikin kuɗin sauƙi mai rahusa. Ana sayar da taki 60,000, shi kuma ya sayar mana shi a cikin rahusa 32,000. Muna yi wa gwamna godiya. Gaskiya da muna saka da noma, amma a yanzu gaskiya mai girma gwamna ya ƙara mana ƙarfin gwiwan yin noma. Noma muna yin sa ƙarfi da gaske da haikal a kowane lokaci. Muna noman rani, muna noman damuna, kuma mai girma gwamna ne ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a kai. Da muna wasa da noma, amma yanzu ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Da mun taki ne yake tsada, to mun samu sauƙin taki me zai hana mu yi noma? Muna noma 100%. Ana dai sa ran takin zai kai lungu da sako na jihar cikin ƙasa da makonni 2, kamar yadda gwamnan ya bada umarni a yayin ƙaddamar da shi. Audio Jungle.